mataimakin babban sufetin 'yan sandan Najeriya, Mr. Sanda Adeosi ya ce an riga an kawo gawan Malam Tasini wato Alhaji Muhammadu Marwa na ofishinsa. To, ba wannan gawan kaɗai ba, kamar yadda kuka ji a cikin labaranmu, akwai matar shi ma wanda ake ce da ita Zainab, ita ma tana nan. In kun saurare mu, kunan daure za ku ganta yanzu ba daɗewa ba. Sannan kuma an sami makamai da yawa a nan wajen hannun waɗannan mutane, ga bindigogi, ga kwari da baka, ga wukake, adduna, wato mugayen makamai iri-iri, hadda wata hula ta layu wanda suka ce ita za ta hana bindiga kama su. Ba dai irin mugayen makaman da mutanen nan ba su da shi, kuma ga sunan birjik da idan kuna gani. To wannan Zainab ce, mata ta uku ta shi Malam Tasini. Zainab ta shigo ga ta nan tana kuma goye da ɗan shi Malam Tasini Bashiru, an kawo ta. To da aka dai kawo ta, Zainab ta tabbatar gawan da aka kawo, wato wannan gawa da kuke gani shine na Malam Muhammadu Mai Tasini. Shi kuwa an same shi ne jiya, an harbe shi garin yana gudu tare da ita Zainab din. 'Yan sanda suka buga kafar shi da bindiga suka harbe shi. Ya ta gudu, jini na diga yana diga har ya tafi can wani gari Watari kusa da hanyar Gwarzo. Nan kusa da Watari din a dan wani gida jikin dangar rogo, a nan fa rai ya halin shi ya faɗi ya mutu. Kuma maza suka samu suka binne shi, amma 'yan sanda sai da suka babulo. Da abin da Zainab dai take cewa yanzu. Alhaji Muhammadu Marwa. Shekara uku. Mun haihu tare da shi. Ga wanda aka kawo kin tabbata nashi ne? Ga wanda aka kawo nashi ne? Kin tabbata nashi ne? Yaushe kuka rabu da shi? Yaushe kuka rabu da shi? Jiya kuka rabu da shi? Ko nawa ne matan shi? Ko hudu? Ke ce ta nawa? Ke ce matan shi ta uku? Akwai wata amarya daban? Shi kenan, mun gode.